Biyo bayan ƙarin farashin wutar lantarki da na man fetur da gwamnatin tarayya ta yi, gamayyar ƙungiyoyin Kwadago Najeriya sun ƙudiri shiga yajin aiki da kuma zanga-zanga a ranar 28 ga watan Satumbar da muke ciki. Dangane da wannan batu, gidan talabijin na Vest TV ya ji ra'ayin 'yan Najeriya kan yunkurin shiga yajin aikin da kuma zanga-zanga da ƙungiyar Kwadagon ke shirin yi. Ga kuma abin da suke cewa. Sunana Abubakar Sadiq, mazaunin Gombe. Har ka Allah yajin aikin da ƙungiyar Kwadago za ta shiga muna bayan su 100%. Sakamakon wahalhalu da muke sha. Mu 'yan ƙasa ne amma na mai da mu kamar 'yan wata ƙasa ba, mu ba 'yan Najeriya ba ne. Haruna Muhammad. Wannan yajin aiki da za a shiga insha Allah muna goyon baya game da wannan yajin aiki da za a yi saboda kwato mana 'yanci game da wannan gwamnati da Allah ya jarabe mu da ita, wanda ko da maganganun da ake gaya mata ta kunnan oshegu ba ta jin mutane. Gaskiya wannan yajin aiki muna goyon bayan 100%. Allah ubangiji ya samu dace. Sunana Ismail Dauda Kaloma, ni mazauni a unguwan Idi ne, sannan kuma wannan yajin aikin da za a shiga gaskiya mu ba ma goyon baya. Yau sabili da wannan halin da ake shiga na rayuwa, abubuwan yayi yawa, in ba a yi ba kuma gaba ɗaya abubuwan ya zo ya ciccinkushe lamarin na rayuwa, sai ɗan talaka ne ya san abin da yake faruwa. Sunana Alhaji Ibrahim mai bakin mai. Maganar yajin aiki wallahi a cikin halin da ake ciki muna goyon bayan kungiyar Kwadago 100%. In zai zama ci gaba ga ƙasarmu, Allah ko ya tabbatar mana da shi. Don saboda halin ya wuce da ake tsammani. Sunana Muhammad Bello, na zona nan Gombe tudun wadan Fantani. A gaskiya yajin aikin da ƙungiyar Kwadago za su yi muna goyon baya kan haka, don saboda yanayin al'amuran rayuwa yanzu wanda suke ta faruwa ga su nan, kamar yadda mutane suke magana a baya, ba ma gama raɗaɗin corona da ta wuce mana ba, kuma yanzu still ga wani na harkar mai. Ina jan keke nafe ne, zan je sayan mai 163 nake sayan mai lita ɗaya yanzu. Abin sai yadda mutum ya gani, gashi yanzu yanayin rayuwar take da kowa hannunsa, kowa ka je yana kukan babu ne. A bar mu da abin da mu yake damu mu ba, na harkar abinci ko kuma wani harkar yanayin rayuwa, bartana yanzu harkar mai. In ba tausaya ma talaka ba yanzu, abubuwan yanzu duka ya zo ya ci tira. Gaskiya mu muna goyon baya akan hakan nan, a cire wannan abin, a sassauta mana. Adamu Ali Tango, BTV.